Fala Garba, make you parking there. Let me make a drive here now. A sama. Nace yi parking Fala Garba ya parking sako kake ta mun da hankali mana. Alai Fala Garba to shi Fala Garba yana can ya san abin da ake. Sai ko wani da tijo ya ce bawan Allah. Me kake cewa nace ai parking. A cikin jirgi nace sai an yi parking na sauka. Wani sai ake bawan Allah a sama muka fa. Nace kai kake jin sama ni da saman da ƙasa. Daidai nake ji na kuma ga rawani na sa na yi bakin rawani a lokacin alaji ina cikin daukar zafi na alaji alaji sai koyo wani mutum ce ake hakuri sharifi hakuri jaddaji kamar za Allah wato baka raba da bahaushe da ciwa-ciwa alaji muka taso a kaba dai Allah ya ji kame kabo wato zan bayyana abin tunda abin ya shuɗe kai an ma yafe yadda mai kabe yake da haka alheri ni na yafe masa ma abin din duk wanda suka ciwa ma an yafe musu ina su falalu wannan wani aboki na ne manaja ne a kabo wato jirgi mu dai bamu biya kuɗi ba an yabo mu wajen 10 ko aka tura mu cikin jirgi sai ka ce jakar kasuwa alai jirgi ya taso suluyen baga suka zo suna karɓar kuɗi a sama daga Lagos zuwa Kano to akwai wata mata ita kuma kabila ce ba ta jin Hausa sosai alai sai ta zo waje na to ka san mu kuɗin mu na abutuwa na fito daga bakin ruwa kenan ojan ba na zubo saboda na so in zo in ci mai gatari koma alai na karɓi kuɗi lokacin farko fitowar wazobiya da na zare jaka zan bata kuɗin jirgin a cikin jirgin haka ce a dauke maimakon bodin faso ake a sai tiket fa kala ji ko da ta zo ta gani da yan 20 lokacin farkon da aka canja yan 50 sai ta gani da yan 20 zan bata na 2000 sai ta ce ita gaskiya ya ga yan 50 zan bata wannan kuɗin da sun ya mutse sai da ce an sa dokar ba za a karɓi kuɗi bane a ƙasa ko da kwandala na baki kuɗi ne iskash na ce ai ba a sa wata doka ko yaushe aka dikiri cewa ba za a sake karɓar kaza ba sai na ce ba zan ba ita kuma ba ta jin sai ce ita ya zan ba ta wannan mene sai na ce a kake matsantan wallahi sai in ba su tafiya kana ta ce wajen doctor na ce na ce na zai sile in tafi Kano karki dame ni ma sai na mai da kuɗi na cikin jaka na zugi Allah sai na fusata na sa kuɗin a aljihu na ce kuma ta bannan gindin sidin da an turo ta an ce a turo ka a hada ita ba ka hada cuwa-cuwar shi kenan ga maka sai ko na mike na fusgo jakata na ce na fasa zuwa Kano na ce no go go Kano sana make Fala Garba make you parking there let me make a drive here now a sama na ce yi parking Fala Garba ya parking sako kake ta mun da hankali mana alai Fala Garba to shi Fala Garba yana can ya san abin da ake sai ko wani da tijo ya ce bawan Allah me kake cewa na ce ai parking a cikin jirgi na ce sai an yi parking na sauka wani sai ake bawan Allah a sama muka fa na ce kai kake jin sama ni da saman da ƙasa daidai nake ji na kuma ga rawani na sa na yi bakin rawani a lokacin alaji ina cikin daukar zafi na alaji sai koyo wani mutum ce ake hakuri sharifi hakuri jaddaji kamar za Allah ayi hakuri ke yaki zo ki karbi kuɗi na hakuri a hala yau ba sai ya ƙara dora ni ba hakuri a hala ji kamar za Allah an san da saman da ƙasan daidai take a wajen ku sai ku na hautsu man gama ce ake hakuri ji kamar Muhammadu Ahmadu Hamida Mahmuda ahidan wahidin dahirin mu dahirin sirajan muftahu mansura jikan zuhuru macin zuba kanikin zu idan zufar to wannan kirarin da yake manzo Allah yau sai ku sa ni sai karkarkar sai ke iya hakuri sharifi sai nake ai fake abu da wani sai ke dan Muhammadu Rasulullahi dan kakka bari abu shi ku bai san kakkan na rogo yake zira